Yanzu gwamna Bala Muhammad ya zama dokin shakin jihar Bauchi. Populas ko gwamnan jihar Bauchi. Ya yi aiki gari kauye aiki ba irin na wasa ba. Shi ɗin nan dai. Kauran Bauchi nake magana, ƙwararre kuma gogaggen gwamnan jihar Bauchi, fasihi jajirtacce, tarkon mahassada da ya tsaya mana kai da fata. Fata na gari lamiri. Kauran Bauchi shine fitaccen da ke murza akalanmu akan faifan babu cuta babu cutarwa. Da zuwansa ya samar da hukumar Barota, motocin sintiri ga jami'an tsaro, gina gidaje 2,500 a faɗin jihar domin ma'aikata da masu ƙananan ƙarfi, gami da sabunta ginin gidan gwamnatin jiha. Aikin wutar lantarki a ƙananan hukumomin Misau, Katagum da dai sauransu. A fannin kiwon lafiya haka, Kauran Bauchi yayi rawar gani inda aka gina cibiyar kula da lafiya a matakin farko wato primary health care guda a kowace ƙaramar hukuma tare da wasu a cikin babban birnin jihar wanda suka hada da primary health care da ke Fadaman Mada da gida dubu wayanda aka kaddamar a baya-bayan nan. An kuma gyara manyan asibitocin alƙaleri da Toro. Biyan scholarships ga ɗalibai asalin jiha, gyaran makarantar koyon aikin jinya wato School of Nursing, gina sabon sansanin hukumar alhazai, gyaran masarautu, gyaran makarantar mata ta kafin madaki, gina sababbin ajujuwa sama da 528 a fadin jihar. Haka kuma an kirkiro tsari domin tabbatar da zuwa malaman makaranta aiki kullum kuma a kan lokaci, rabon motocin jigila, keke napep da babura. Haka kuma an baiwa mata da matasa 500 kayan sana'a da kudade domin dogaro da kai a ƙananan hukumomin Ganjuwa da Darazo. A fannin sufuri ma yayi rawar gani, inda aka samar da sabbi gami da gyara tsaffin tituna sama da 60 a fadin jihar domin sauƙaƙe harkar sufuri da kuma inganta rayuwar al'umma, wanda suka hada da titunan Sam Injoma Road, Airport Road, Tafawa Balewa Road da ke Azare, titin Jalam da ke karamar hukumar Damban. Haka an gyara titin da ya tashi daga Sada har zuwa Akuyam, Disina Road da ke karamar hukumar Shira, Jalam Road da ke karamar hukumar Damban da dai sauransu. Babu shakka kowace karamar hukuma ta dandani roman demokradiyya gami da morewa zabar sanata Bala Muhammad a matsayin gwamnan jihar Bauchi, domin kuwa kowace karamar hukuma ta more da ababen more rayuwa kama daga ruwan sha, tituna, gina asibitoci, gyaran makarantu da dai sauransu. Baya ga muhimmanci da da'a da gwamna yake gwadawa masarautu da basu girman da Allah ya basu, mun sani gwamna adali ne kuma jajirtacce ne wanda a zuwansa mun gani mun shaida shine mutumin da yake baiwa al'ummarsa kulawa ta musamman cikin kyautatawa irin nasa. Hakan yasa yake ziyartar al'ummarsa domin jajanta musu gami da taya su murna a duk lokacin da wani abu na bakin ciki ko na farin ciki ya same su. A zamaninsa a matsayin gwamna na shekara 4 kacal, mun shaida cewa shine adali kuma jagoran da ya kamata mu sake zaba, domin kuwa shine wanda yake tuntubar mu da kansa kuma yake shiga lungu da sako domin tabbatar da cewa an yi abin da ya kamata. Mintoci sun yi kaɗan wajen lissafa ayyukan da Kauran Bauchi ya gudanar a iya shekarun da ya a matsayinsa na gwamna, wanda hakan ya sa ni zuwa da littafi na musamman. Cikinsa za ku karanta daga halayensa, ɗabi'unsa da abubuwan da ya wanzar a matsayin gwamna, gami da kaɗan daga cikin tarihin rayuwarsa da kuma dalilai da ya kamata mu sake zabensa a matsayin gwamna. Takarda ce da muke fatan kaddamarwa kuma mu watsa ta zuwa lungu da sakon jiha nan ba da jimawa ba. Kaura ya leka lunguna da sako kuma bai manta da kowa ba a cikin tafiyarsa. Dole mu jinjina kuma mu gode domin rayuwar 'ya'yanmu ta inganta ta fannin ilimi. Kiwon lafiya kuwa ba a cewa komai. Wutar lantarki dal a koda yaushe. Kaura alheri ne. Ba shakka Kaura yayi rawar gani domin kuwa mun ji, mun gani, mun shaida. Me muke jira? Lokaci da za mu mayar da biki. Maza ku karbi katunan zaben ku domin zaben Kaura a karo na biyu domin ya ci gaba da wanzar da ayyukan alheri. Kauran Bauchi. With him, Bauchi is on the rise again. Yanzu gwamna Bala Muhammad ya zama dokin shakin jihar Bauchi. Populas ko gwamnan jihar Bauchi. Ya yi aiki gari kauye aiki ba